Aba mu akan abba gida ba sai dai a mutu. Wallahi sai dai a mutu. Allah sai dai a mutu. Wannan kai ya za a tsohuwar banza ta dinga mana aika. Tsohuwar kilaki. Ta koma garin kutumar uba. Ta je gidansu. Ƙarya ne wallahi. Narki na zuwa ne haka. Kuna nan an yanke abba gida dan yan hukunci? Ba ku sani ba? Allah wallahi. Ba ku san an hau kotu ba? Ba mu sani ba. Iye? Wata tsohuwar kilaki ina ga ma. Sha banza ma irin ta. Kuma da mu za. Ba ta jin Hausa. Akan abba gida ai. Wallahi sai dai a mutu. Wallahi akan abba gida sai dai a mutu. Idan kutumar